Abbas, Sarki Abbas. Ni ba na gane ba. Ni ko ana fulfata. Ya za ka yi mana haka? Ya za ka yi mana haka na ce? Irima Bello ne. Mai martaba kai ne yawa a ɗakin? Ina tabbatar maki wallahi kin ji na rantsi sarautar malikanci ya fi ƙarfin shi. Ba za mu yarda da irin wannan kisan ba. Ina ba zai yiwu ba. Ya za a ce a garin nan a yi kisan kai? Allah taimake ka. Kai ne cikin wannan talatainin dare? Allah shi taimake ka ne cikin talatainin. Za ta tashi ko ba haka bane ya ɓaci. Za ki tashi ko kuma sai ranki ya ɓaci. Da Allah ya bani wasu ƴaƴa ba shi tu kadai ya ban ba. Da ko tunanin shi ban yi ba. Duk inda zan je in same ta zan je in nemo kuma ba zan taɓa dawowa ba sai tare da ita. Inda me ke faruwa? Mu bula wajen nan zamu. Ni abin da ke ban mamaki da mai martaba ana ga yaki amma shi yana ga Allah ya kaga mutanen da aka kamo su daga can kan iyakar? Ɗayan cikin shi ya ce min yana da wani sirri. Ya? Yi ka so bayyana ba. Ka tafi da wa'annan maciya amana. Ka kunne man su har abada ba za su yi ba. Duk kusanta na da mai martaba ban taɓa ganin ɓacin ran shi balle in ka fushin shi irin inda ya yi. Me ka zo yi a nan? Ko dama ka san ina nan? Ko kuma ka zo aiki? Kai, ranka ne? Ba a nan ba, don kundin ubanka. Ya niki. Ka zo da kiboko ka zo ka ce mu baka dama daga kai sai mai martaba ku gana. To duk abin da kace da shi kake son ka faɗa ka faɗe shi a nan dan kwal ubanka muna jin ka. Alhamdulillah Allah na gode maka da ka fara bayyana da gaskiya. Kai kake kare bawanka a lokacin da ka so ga kuma duk wanda ka so. Allah na gode maka da ka kare ni a bisa irin wa'annan matsaloli. Alhamdulillah. Kenan idan na fahimci kana nufin cewar akwai wanda ya san wannan maganar ne a gidan nan baya. Kai akwai wanda ya san zancen nan? Ina sauƙin haka.